Usman Babafa Tagi, wanda aka fi sanin sa da Saman Jamusan Fama, aka haife shi ne a ranar 20 ga watan Mayu 1942. Tsohon soja ne, yayi suna matuka a NTA lokacin da ya aiki tare da su Mamman Laden da kuma Idi Jibril. Yau zamu duba tarihin marigayi Saman Jamusan Fama. Samanja ne a ranar 20 ga watan Mayu 1942 a gidan sarauta na Fatagi. Shi dan sarkin Fatagi ne mai suna Etu Usman Fatako. Ya fara karatunsa na primary ne a makarantar primary na Fatagi. Daga nan ya wuce middle school da ke Ilorin. Bayan kammala middle school a Ilorin, sai Samanja ya koma Kaduna da zama a wajen kawunsa mai suna Alhaji Audu Bida. Ya fara aiki da sashin ayyuka a jihar Kaduna, kafin nan daga bisani ya jona aiki da NBC Northern Broadcasting Corporation a jihar Kaduna. Samanja ya shiga aikin soja a rundunar sojin Najeriya a shekarun 1960. A lokacin da wani kaftin na soja ya zo arewacin Najeriya yana neman takakuran matasa wanda za su shiga aikin soja. Nan take Samanja ya jona aikin soja ya bar aikin NBC. A aikin soja ya samu training a makarantar nan ta Signal Training School a Papa da ke jihar Lagos. A aikin sa na soja kuwa ya yi aiki ne karkashin Sani Abacha da kuma General Sani Sami. A 1985 Samanje ya yi retire da aikin soja. Daga nan ya jona aiki da FRCN Kaduna. A nan ya fara rubutawa tare da bada umarni a fina-finai da ake haskawa a kafafen talabijin. A nan ne ma ya samo sunansa na Samanja Mazamfama. Samanja dai kamar kalma ce ta Turanci Sajan Mejo, shine ake cewa Sa Mejo. To daga nan ne aka lankwasa shi kuma Samanja. Haka ina da jago? Aka ina da jan da kai ba? Ah, ba za a yi haka ba. Kaga abin da za a yi ba? Ko kuma ka tsaya nan? Ah, wanda ka wanda ita ta wannan ko? To ni zai je wuri ta ta wannan. In na je wuri ta ta wannan, kai sai ka zo daga nan haka. Ha? Ka tsaya daga nan haka. Ni zai je wuri. Ha? Sai ka duba amma kai ka duba da kyau fa. Ka ga abin da na rubo. Ha? Ni ko? Me zai hana ba za mu yi a gindishin can ba. Ba ai kai wannan ba ai kai ba. Oh, okay. Bari je wuri ka gani. Okay. Tunda akwai laya daga nan ma nan kare. Daga nan ma kawai. Ah, wani laya kare. Kana kare mu daga nan. Yasa, nan yayi. Are you set? Huh? Kashiya sa. Ini. Ese kashiya. Ah, kula kashiya, kula. Kashiya uya muka dawo. Yayi sa. Ina zo ina bari duba ba ga yuku kula. Aha. A hannu faran ko? Ah, a ji ga duni. Oh to. Thank you, sir. Okay, thank you, sir. Okay, sir. Sir. Can you come over here, sir? Eh, na zamu sir. Are you set? Na zamu. Eh, na wo na zamu sir. Oh, thank you, sir. Huh? Thank you, sir. Can you come over here, sir? Na zamu. Hey, mudo mudo ne. Can you bring me water, sir? Hey, bago ina ba. Ina ne kagare ju. Gashin bakin ka na zamu sir. Na ga mutun yanka daya. Ba ba ku karami. Eh, na hannun hagu. Ha, ka duba da hannun da zai dama. Da. Ka ga ina hagu, ba ka wuni. Aha. Ka ji hagu? Na ga daga nan mai du. Na za mu za. To, baya. Jaki. La ilaha illallah. Mura na ne. Hin kai ta.
ها انتي يا ابني شو بقول A shekara ta 2010, Samanja ya yi wani matsanancin rashin lafiya da har aka fara cire rai da shi. Rashin lafiyar sai da ta kai aka fur da shi zuwa kasar India, inda aka masa wata tiyata a zuciyarsa, inda ya lashe kuɗi har miliyan 1.5. Wanda Dangote ya tallafa a wancan lokaci. Game da burinsa na zama cikakken dan wasan kwaikwayo kuwa, Samanja ya yi watsi da masarautar gidansu, inda ya ci gaba da fitowa a fina-finai. Kamar da muka faɗa, Samanja dai ɗan sarauta ne, domin kuwa ɗan sarkin Fatagine. An ce shi ne ma wanda mahaifinsa ya fi so ya gaje shi a wannan sarauta ta Esu Fatagi. Wani gari na Nufawa da ke jihar Kwara, amma Samanja ya kike ƙasa ya ci gaba da harkarsa na fina-finai. Ko bayan da mahaifinsa ya rasu ma, Samanja ya kike ƙasa ya ki komawa ya je ya karɓi wannan sarauta. Wannan dalili yasa aka bayar wa wani ɗan ƙaramin ƙaninsa sarautar na Fatagi mai suna Umaru Chatta, wanda shi ma ya rasu a shekara ta 2017. Bayan rasuwarsa, wanda ya gaje shi wani dan uwansa ne mai suna Umaru Balogi. Duk a cikin shirye-shiryen da Samanja yake fitowa da yakan fito ne a matsayin soja ko kuma dan sanda. Ko da aka tambaye shi dalilin haka, yace hakan ya faru ne saboda ƙwarewa da yake da shi a aikinsa na soja. Shirye-shiryen da Samanja ya fi shahara a cikin su sune Samanja da kuma Yusuf Ladangs da kuma Zaman Duniya Iyawa ne. Amma duk a cikin waɗannan fina-finai ya fi shahara ne a cikin fim na Samanja, inda ya samo sunan nasa, yadda yake haɗa Hausa, Turanci da ma Fijin kamar yadda yawancin disoji suke yi. Samanja dai yana da mata uku, wacce ɗaya ta rasu a baya, yanzu haka ya rasu ya bar mata biyu da kuma yara 20. In ba za ku ci ban kwashe don irin wannan abu ban dame ni ba. Ku zo kuka dami in sanya muku abinci, in sanya muku abinci. Gashi nan na sanya muku kumbari kawai kawai sai kuna kallo. Look, you cannot make my house hotel. What do you want me to do? In kuna to ku sai da abinci, you give them food, let them inside the yard. This one Bob guy with his girlfriend and I want to eat. Ano Bob guy? Lala lo mi ke so. Na bi awon boy. Ko ni na san miji ne kaga sheja. Babban mutun din wato ka lo miji hajja ke. Gaskiya ne mutu a dole. Sai da ma ho miji. Da ma mijin wane ne? Eh miji eh na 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 inde ko ne sai. Dala eh wa. Akwai ruwa. Akwai ruwa. Akwai ruwa. Akwai ruwa. Hajja ri tin test. Bob guy. It's sweet. Bob guy, you get a kwansha chop. Or you take food go outside. Allah ubangiji ya gafarta masa. Thank you.